sai da kamala Luka na kalli jamala Yes abba na abba Abba yan Mustapha mai Allah Nisan manzan Allah Nisan mawaka kanana Muje da ES Muje da abba Abba Kabir Yusuf muje maha yanzu dole a bar maɗan zaki tunda ya zamto kamar zaki tunda ko cikin duhun daji kaga buldoza tana aiki idan ku an yi bayanin yawa kwarai sai an ga mai maki idan ana bayanin katafila kwana take aiki idan ku za a ce su kuwa ga fili sai da mai doki ku ce da masu kin abba sammakon bubu kuwa za su yi mu je maha abba kabir za mu jaddada Allah amin abba go again kanawa ba za mu ki ka ba gwamnan gaske mu je maha abba kabir za mu jaddada ya Allah amin abba go again kanawa ba za mu ki ka ba gwamnan gaske mu je maha abba kabir za mu jaddada Allah amin abba go again kanawa ba za mu ki ka ba gwamnan gaske Allah sarkin sama kai na sakatin tashin farko sai ka lamunce kana aiki na zai karko mu je maha dan annabi shuwa gaban mu wannan wanda ka aiko da bawa abba kabir Yusuf yayi maimaici gwamnan gaske mu je maha abba kabir za mu jaddada ya Allah amin abba go again kanawa ba za mu ki ka ba gwamnan gaske babaji ba mu gani har goban abban ne mu je maha kuji wanda kuke yin kula kucin mushi din ne dai je maha aikin da kake yi abba kabir kayi mana daidai kuji masu biredi har abada ba kwa iya kushe mai fanke mu je maha abba kabir za mu jaddada ya Allah amin abba go again kanawa ba za mu ki ka ba gwamnan gaske da yan fishe cikin wakar abba jarumi mu je maha mai kaunar manzan Allah da ne na malami mu je maha dan gwagwarmayar nan ne shehu na basini mu je maha wasu sun ce ne wahalar banza alasabi kar ya zamo gaske mu je maha abba kabir za mu jaddada ya Allah amin abba go again kanawa ba za mu ki ka ba gwamnan gaske Wadana abba kabir an gaishe ka adali mu je maha wanda yake son zai taba ka koko mai isgiri mu je maha abba kabir ni dai akan ka ban ma da hankali mu je maha doka doka kowa ya taba ka ina doke shi anan take mu je maha abba kabir za mu jaddada ya Allah amin abba go again kanawa ba za mu ki ka ba gwamnan gaske masu hasada za ku yi ku gama dole dole ma mu je maha gaskiya da ƙarya har abada ba su yin kama mu je maha a gidan yan sirku akwai tashin wata rigima mu je maha dangan dangan muna kallo junansu da kansu su da doke mu je maha abba kabir za mu jaddada ya Allah amin abba go again kanawa ba za mu ki ka ba gwamnan gaske ya lamakiyan ka a ƙarshe su za su tunzura mu je maha sai ya koma musu sharrin da suka kirkira mu je maha babba sai shukar alkhairi gashi ta tsira mu je maha ya kenan ta indiyawa jagora mai yan aiki mu je maha abba kabir za mu jaddada Allah amin abba go again kanawa ba za mu ki ka ba gwamnan gaske waliyin Allah abba kabir Allah taimaka mu je maha ka daulan ba ta girma a cikin Afirka mu je maha ga FP shehu yana waka kuma dan sheka mu je maha burge ni kake abba dan kabir mai capacity gwamnan gaske mu je maha abba kabir za mu jaddada ya Allah amin abba go again kanawa ba za mu ki ka ba gwamnan gaske ka ci lafiya magautan ba za su ganka ba mu je maha babban dutse wani kaifi ba za ya hauka ba mu je maha labarin ya zo kun kusa ko za ku jarraba mu je maha ragar na kake hadari
ba gwamnan